Allah ne ya daman da kiran waya da Allah gafara ba ina abin da zan samu kuɗi kawo ne daman da wani kiran waya da Allah gafara. Bari mu sa ma wayan nan a jirgi ba wanda sai ya ƙara kira ni ma ta shiga. Yawwa buringa gaskiya ne. Na farko zan sai GLK sannan idan na je Dubai na dawo. Dabdi jam. Ai wannan filin da ake su da su an gwamnati na GRA guda 15. Aga daga nan nima ta fashe. Kenan yawa sannan na uku kuma ai ni yanzu na ma fi karfin mace ɗaya wallahi sai dai 2 zuwa 3. Na farko Balarabiya, na biyu India, sannan sai na hada da yar kasan mu Najeriya ko in ce Kano. Shikenan na gama dama 3 ne. Yawa daga nan kuma tunda na ga wannan suna da manyan. Assalamu alaikum. Yasbi lafiya na zo na same kana ta wani su daga can banza ka tasa littafi a gaba. Wallahi ka faɗe ka da ka haba da Allah gafara. Ya ana lissafin abubuwa masu muhimmanci a rayuwar na ci gaba ɗaya fayi ta fashe shikenan nayi sama. Da ka ta wannan fadin ne da ta fayis na kwata ko na ruwa. Da ka ta da Allah. Fayi wani kuɗi ne da ake samun sa a network. Yanzu fayi mun daina amfani da wannan kuɗi namu na takarda. Tunda me yake faruwa? Da shi za ka je kai oda kasashen waje a kasashen Afirka da nan damu gida Najeriya kai sai ta kai ta kawo fayi. Ba za ka iya zuwa ka je kai siya ba za a ce maka ga wannan ba kai karshe fayi shine kuɗin da yake a yanzu haka kai nan gaba kaɗan sai ta kai ta duk duniya ma da shi ake amfani. Tun da ana nuna ma inda za ka bi ka samu kuɗi cikin ruwan sanyi hankali kwance kana magana wani abin nan. To da ka taka fayi hanya ce wacce za ka samu kuɗi a sauƙaƙe ba tare da ka ɓata ranka lokaci ba. Fayi ake cewa ba faya ba kana cewa wani faya mai wani faya. Fayi network yanzu haka idan kana so cikin ruwan sanyi za mu je in kai ka. Dakata abin yake ne ya ka yawa to ka zo gurin kana so ka yi rijista za ka yi downloading za ka je Play Store da za ka je za ka rubuta PI ma'ana Pi Network. Idan ka gama downloading din za su tambaye ka invitation code to anan za ka rubuta na gode. Idan ka gama wannan cikin za su baka Pi Network guda ɗaya shikenan. Madalla bayan na yi wannan yanayi me yawa yanzu magana da yake ma ni yanzu haka na je na yi rijista da su komai yanzu yana zuwa mun kai karshe ina tunanin yanzu haka kai din ma zuwa zan mu je kai rijista kan haka wuce kana nufin wani ma na yin wannan rijista zan fara samun naira miliyan 180 a kullum idan kai za ga daya faɗo. Kana nufin ni ma da na danna zan dinga samun naira miliyan 180 wani ma kuwa a dole ka zan ma kaci wallahi alquran ka hauka ce ai wallahi ai wallahi da sai kake bani ai kai ma ka zama garmani to Allah baka lafiya wallahi ina kake cewa za ka je America ko in baka je America ba za ka je da wannan Allah wallahi ba ku ci fata ba ka tun wabi kai ba Allah ya wallahi ba da ni ba wallahi Allah baka lafiya Allah kai ina so in fahimtar da kai ka gane abin da ake nufi kana ganin Allah ba lafiya shikenan ni idan fai ta fashe daga ji kawai nayi sama karshe kuma kana ta wannan lissafin rubutun maza bari in ci gaba da lissafa abin da nake yi don da shine abu mai sauki kana taimaka wani magana banza da wofi kai na ma fasa yin magana ma'anan tashi zan da tafi gida. Allah kun da man da kiran wani waya da Allah gafara ga abin da ya dame ni ga wayo Allah la ilaha illallah wa aladu duniya wanda yake faruwa ne Allah gafara mana ga abin da ya dame ka kana magana aladu duniya ya tafan wanda yake faruwa kaman bai da Allah gafara abin da ya dame da ban kai kana magana na abin an ce uga za ta fage ba ta fage ba an ce da sama ta fage ba ga ni na baban ya mutu ga ta ba ni mai san da zuwa da mu ko ya la ilaha illallah ni wallahi gaba ɗaya abin ya dama wallahi gaga da Allah an ce uga za ta fashe ba ta fashe ba an ce da sama ta fashe ba ta fashe ba ni yanzu wallahi na asarar mu Allah ya ku wallahi me yake
faruwa ne? Ya da girman ku kun taru kuna ta kuka haka. Da Allah malaka kyale da Allah abin da ya dame ni daban kana magana wani mai kuka. To me ya dame ku? Za ta fashe pipe ba ta fashe ba. An ce August za ta fashe an ce December ba ta fashe. Ni gani asarar miliyoyi. Kai kake wa kuka kai kuma kukan me kake yi? Wato da uba na tin fushi burti shi ma yi kuka ni ka daga. Sai kace ta ya shi kuka. Wallahi da ta yi dole. Kai wannan duk shiriri ta ne. Five network da kuke gani za ta fashe insha Allah amma ba sauri bane. Project ne mai ɗaukar tsawon lokaci. Ba wai abu ne wanda lokaci guda aka samu wannan kuɗin ba. Sai to ko rijiya aka haka zaka zagi ruwa sai kai a hankali ka tara da yawa. Wannan project din kamar ka shuka bishiya ne a hankali za ta zo ta girma. To dan haka ba lokaci bayan zaka samu ba. Idan kuka yi hakuri nan gaba za ku ci moriyar fai. Amma idan ba ku yi hakuri ba a banza za ku je ku saki fai a ba ku wasu 'yan ƙanƙanin abubuwa. Ku ɓata lokacinku daga baya ku yi da na sani ku ce fai 1000 kaza da ne ka da shi. Da na sani ya zama player. Kai kuma da baka yi ba kake taya shi zumuncin kuka. Ka je kai ma kai downloading file. Kai downloading ka shiga Play Store kai downloading a Play Store. Ka ciccike komai. In ka zo invitation code ka rubuta na fa gode. Zai wuce. Da haka ku je ku yi. Na fa gode ma aka kai. Invitation code din ku na fa gode ka je kai register ba zumuncin kuka ba. In ba kai kukan wasa nan gaba za ka yi na gaske. Yawwa wanda ka yi rijista ka ci gaba kai kuma ka ci gaba da hakuri. Fai za ta fashe amma a hankali. Wallahi ba zai yiwu ba ni na baku. Amma dai ku ci gaba da hakuri shine mu zuciyoyinmu suna sauri. Ba abu ne mai na kusa ba. Yasa nake cewa ka duka da nake. Yawwa ka bashi shawara. Wannan hakuri ake yi ai. Wallahi na tafi na ba gode. Wallahi na tafi can wallahi na tafi can.